Fim ba addini bane kuma wasa haramun ne a musulunci. In ji jaruma Meemah, Auren Khadija Yobe ya mutu, amma ta ce idan tana da rabon cin abinci za ta dawo masana'antar Kannywood, har da majin 'yan Najeriya da take ɗaukar hotunan dabbobi a daji. Fatima Yusuf ƙwararriyar mai ɗaukar hoto ce 'yan Najeriya wadda ta ƙware wajen ɗaukar hotunan namun daji da kuma nuna kyawun yanayin Najeriya ta hanyar ɗaukar hoto. Duk wasu hotuna masu ban sha'awa da kuke gani an ɗauke su ne a wannan Najeriyar, daga hotunan manyan dabbobi zuwa lokuta na musamman da ba kasafai ake samu ba a cikin daji. Aikinta na baiwa mutane damar ganin wani ɓangare na Najeriya da mutane da dama ba sa samun damar gani. Ta hanyar ɗaukar hotunanta, Fatima Yusuf ta bayyana kyawun namun daji da muhallin Najeriya tare da ba ta damar ganin irin abubuwan ban mamakin da ke cikin dazuzzukan ƙasar. Fitacciyar jarumar Auren Khadija Yobe, wadda aka fi sani da Karima a cikin shirin Izzarsu, ta tabbatar da cewa aurenta ya mutu. Jarumar ta bayyana cewa tana kallon abin da ya faru a matsayin kaddara da kuma jarabawa daga Allah. Khadija Yobe ta ce a baya ta yi watsi da harkar fim domin ta rungumi rayuwar aure, amma yanzu aure ya zo ƙarshe. Ta bayyana cewa duk abin da ya faru tana kallon lamarin a matsayin kaddara daga Allah, tare da fatan samun alheri a nan gaba. Daga bisani kuma an tambaye ta cewa shin bayan mutuwar aurenta za ta da masana'antar shirya fina-finai Hausa da Kannywood. Khadija Yobe sai ta kaɗa baki ta ce idan har tana rabon cin abinci a masana'antar Kannywood akwai yiwuwar ta dawo, amma dai kawo yanzu bata yanke shawarar komawa ba. A nan kuma fitacce jarumar Kannywood Amina Aminu, wadda aka fi sani da Meemah, ta bayyana ra'ayinta kan harkar fim da matsayin shi a musulunci. Jarumar ta ce fim ba addini bane, sannan ba al'ada bane, inda ta bayyana cewa akwai dalilai da suka sa take ganin bai kamata musulmi dauki harkar fim a matsayin wani abu da addini ya amince da shi ba. Amina Aminu ta bayyana wannan ne yayin da take magana kan yadda harkar fim ke da alaƙa da rayuwar al'umma, musamman a tsakanin matasa. Ta kuma yi ƙarin haske kan fahimtar ta game da yadda abubuwan da musulunci ya haramta da kuma dalilin da yasa take ganin wasu nau'o'in wasan kwaikwayo ba su dace da koyarwa addinin musulunci ba. Jarumar ta jaddada cewa ra'ayinta ne bisa fahimtar ta game da addini, tana mai kira ga musulmai da su duba abin da suke kallo da kuma abubuwan da suke tallatawa ga al'umma.